sunanki? Maryam Daiba dan almajirma su abu da abun su. To malama Maryam yau ga ki cikin hafizan alqur'ani. Ko shekarar ki nawa? Ban sani ba, amma dai na ga ana cewa shekarar ki 11 kuma kin hadace alqur'ani. To malama Maryam, wani irin farin ciki zaki iya nuna wa al'umma musulmi yau ga ki shekara 11 kin hadace alqur'ani? To malama shi umma, to sai da yanzu zaki ci gaba da karatun alqur'ani, zaki ci gaba da neman ilimi ne ko kuwa kin gama kenan tunda zaki shiga harshe alqur'ani karatun boko ko na addini? Ko wanne zaki ci gaba? A wace makaranta kika karanta alqur'ani? Makarantar Daiba da ke Rijiyar Lemo, Kano, Najeriya. To malama ummi, wani kira zaki wa al'umman musulmi musamman matasa ko yara ƙanana akan su ma su dage karatun alqur'ani? Idan na fahimta, duk wanda ya dage ma zai iya samu shi ma kenan. To malama Maryam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan su ne hafizan alqur'ani mai girma wanda suka haddace alqur'ani a wannan makaranta mai albarka ta Daiba, fage da Daiba. Ga su nan yara ƙanana, maza da mata, wanda suka samu nasarar haddace alqur'ani kamar yadda kuke gani a ƙarƙashin jagorancin majalisar shura ta ɗarikar Tijjaniya, wanda Shura TV take haska muku a wannan lokaci mai alfarma. Muna fatan al'umma musulmi za su ƙara dagewa da hidimtawa alqur'ani mai girma.